sannan idan aure kake nema, kana da wata budurwa ce kaje kaga alamun ta fara yanfana ka, to shi ma dai ka ja wannan wurin. Idan kuma kaga ka fara samunta, shikenan sai ka ja wurin wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ka ja ko da ba yawa ne, ka ja 113, ka ja wurudin ya wadudu kafa 1111, ko yar wace ce kake santa sai ta soka, komai jarabarta komai kinka da za ta yi wallahi sai ta soka. wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ka kama sunanta kamar yadda dama na ji ana cewa mata suna cewa lokacin kama suna ne, ita ma ka kama sunanta. Idan mace ce ita ma ta kama sunan namiji, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai ta ce malam ikira in shi take so. Idan ma ba shi take so ba shikenan, sai ta ja sunan wanda take so, sannan ta ja sirrin ya wadudu. Kai ma in kai ne kake da wata wacce kake ganin kana so, ka ja wannan sirrin, wallahi duk wacce kake so sai ta so ka, ko waye babanta ko ba ta son ka. Amma in ba aurenta za ka yi ba kuma ba zai ma yi maka a tasiri ba, sai dai inda gaske kake aurenta za ka yi, sai dai inda gaske kike aurensa za ki, to shine in ka ja wannan sirrin Allah tabaraka wa ta'ala zai bude ma. wa alqaitu alayka mahabbatan minni 113, in ma kaga dama kai 313, in kaga dama shi ma kai 1111, sannan ka zo kai sirrin ya wadudu kafa 1111. wallahi kowace ce sai ta soka, ai ba ita kake gaya ba, Allah ka gaya wa. In ka je ka gaya mata ta ce a'a, shi sa duk wanda suke kama suna ma ba sanya ake kama sunan ba. Idan kama suna ne a tahajjudi ne, lokacin da liman yayi ruku'u ya gama yayi sujada, aka yi shafa'i da wuturi, aka idar da sallah, sai ki maida goshinki ƙasa ko ka maida goshinka ƙasa, ka rike carbinka. Idan ka rike carbinka sai ka yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 7, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 7, kai salatin annabi kowane iri. Bayan kai salatin annabi sai ka dawo ka ja wannan sirrin wa alqaitu alayka mahabbatan minni, dama kana da alamarka a carbinka 111, shikenan sai ka zo kai yawo dudu, sai kana dagowa sai ka zo ka zauna kai, shikenan ka yi addu'a, wance Allah tabaraka wa ta'ala nake bukata ka mallaka mini da aure, shikenan ka gama. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka ce bari mu bar shi haka, kada kuma abin yayi yawa. Abu ne mai karfin gaske, indai kai insha Allah tabaraka wa ta'ala